Assalamu alaikum, barka dai. Yau na so in sanar da ku yanda za ku samu data daga kan 50 MB zuwa 3 gig. Wannan kamfanin TikTok ne suke ba da wannan data ɗin. Yayin da ka yi uninstalling ɗin TikTok ɗinka sai goge, sai ƙara installing ɗin wani kana sawa za su baka wannan offer. Sai su ce kai wani abu da ake kira spine. Wani abu da ake kira spine. To da zaran ka yi wannan spine ɗin zai ta nuna maka. To wanda Allah ya sa ka can ko za su ce ka sa number wayanka ko number wayan da a tura maka datan. Da zaran ka sa number wayan da a tura maka datan, shi kenan za su tura maka. Kuma kwana bakwai yake expire. Ku yi sauri kuma ku yi naku kar wannan offer ya bar ku. Kamar yadda kuka ga hotunan da na sa daga baya zuwa yanzu shine inda ni ma na samu kuɗi na data na amma na samu 300. To kuma ku gwada mai biyu kuma ku samu 3 gig ɗin ko 2 gig ɗin. Sai anjima. Ku mana subscribe.